Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan da ranka ba irin abubuwan al'ajabi da ba za ka gani ba. Yau wani yaro ya kashe mahaifiyarsa ɗan kimanin shekara 22 mai suna Ibrahim Musa, mazaunin unguwar Rimin Kebbi da ke nan jihar Kano. Ya yi amfani da wannan wuƙa ne wurin kashe mahaifiyarsa mai shekara 50, Hajiya Hajara, inda wasu ke ganin kiman uwa ya wuce a yi haka. Wanda uwa ita takan ba da ranta babu dare babu rana domin ganin 'ya'ya sun ci gaba. Sai gashi a daidai wannan lokaci inda dubban mutane ke neman albarkan iyayensu, wani kuma kashe nasa ya yi. Wannan wuƙa da kuke gani, da wannan wuƙa ne wannan yaro ɗan shekara 22 ya kashe mahaifiyar tasa. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya jiƙanta, Allah ya gafarta mata. Shi kuma wannan yaro tuni dai 'yan sanda sun yi awon gaba da shi. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya shiryar da mu kan hanya madaidaiciya, ya ƙara kare mu da karewarsa.